Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A takeice maza da mata ƴan uwana, na ba mu kowa girman da Allah ya bashi 200. Ni ne nawo kamar da ku sani dan allo a cikin film din na Ladidi. Ina mai ba daukakin masoyan mu hakuri saboda dan jirkintawa da muka yi da kawo muku shiri mai dogon zango mai suna na Ladidi. Amma insha Allah indai hada rabbana to in Allah ya so ya da satin da je kamata za mu ci gaba da kawo muku film din mai suna na Ladidi. Masoyana kada ku bari.